Kasa wallahi. Wane ne wani shegen ne ya tabo mana yari? Wani yaro ne dan kwali sai zaka ga yana yawo tare da ita. Allah ne ma na. To ya kai ina zuwa ya kai ka tai to. Bari ka san mene tashi. Kai kutuma boro ba gaskiya yau akwai uwar watsi. Allah ka tashi mana. Na gidan soja. Ya ugawa kake son a kai ma ne Skata. Waye za a buga da ƙasa? Boss. Wa za a sha jini don cin duru wannan? Esko. Ba kake son a ci naman shi danye. Daidai ne. Kun san me? Uga. Ni za mu kwatan budurwa. Waye wannan? Yau ka sha asa ta jini kenan. Wai ni za a zo a ci daɗi. Kutumar durun uwa ka ce yau makabarta za ta yi baki kenan kutumar durun uwa. Kom je. Akwai daɗi wanda ya yi dacen ƙauna, ashe kai ne wanda za ya san sirrina. Na yarda da ni da kai ta fannin ƙauna, nauyi na kula da kai yana kayina. Burina ne a ce da kai an gona, na san matar ka cikin gidanka na zauna, da murna da farin ciki na auren ƙauna. Ayya sabawa. Dama za mu haɗu kenan. Wanda Rawan ƙasa da shari. Akwai ba za ka yi mai ne? Ban ba mu Haka za ku iya. Guru ba ta cin guru sai ka shan kwaya. Kai yara ya isa. Kai yara. Na ce isa Na daɗe ina jin labarin ka yau ƙasa da shari ne. Kai yara, kai mugun boss ba ka jin abin da karaman halittar nan ke faɗa ne. Allah yana ganin yana tashi da shi kawai ba na ga alama. Ai, ni za ka tashi da ni? Na kan shan kwaya. Oga. To a aikata. kai wajen boye yaran nan kai. Na karamin ba ya ci washi. Kai. Ka zo kai mini garkuwa. Kauna da ni da ke na da karuwa